to bayan Allah ga mu muna filin kowace tambaya na tashar G25 Hausa TV. Bayan Allah wata tambaya ce muke so za mu yi maka a wannan fili namu na kowace tambaya na tashar G25. Bayan Allah in Allah ya sa ka samu dama ka zama shugaban kasa na minti daya me za ka so mai yi? Minti ɗaya ce aka baka dama ka zama shugaban kasa. Minti daya. Minti daya. Sakan 60. A shi za ka soma a shi za ka gama. A cikin sakan 60. A cikin sakan 10 dai zan arza kaina. To kaga saura sakan 50 ke. Saura sakan 50. A sakan 10 ta gaba zan azurta yan uwana. Kaga kana da saura sakan 40. A sakan 10 ta gaba zan auri balarabiya. Kaga ka shawara sakan 30 kenan. A sakan na gaba sakan 40. Zan fito in ba wa 'yan kasar haƙuri in ce ku yi haƙuri muna za mu yi aiki. Na gane. To sakan na gaba fa? Sakan na 50 zan ba da kwangiloli kamar guda 1000 kowane an bani 20%. Na gane. Kaga dai yanzu saura sakan 10. Saura sakan 10. To ya kamata ka faɗi wani abu muhimmi da za ka yi a sakan 10 ne, ita ce ta sakan na ƙarshe. A sakan 10 zan rubuta yawon duniya na shekara 2 ina yi. Na riga na sa hannu sai na shekara 2 ina yawon duniya ina hawa jirgi. To baka amsa wannan tambaya ba, mahaukaci ne kai. A haba. Wallahi mahaukaci ne. Duk wani aikin da ka faɗa yayi mahaukaci ne zai aiwatar da su. To wallahi na azurta kaina. Allah na azurta kaina. Kaga ba tambaya ce ta mahaukaci. To a daidai wannan lokaci za mu dakata a wannan shiri namu na filin kowace tambaya na tashar G25 Hausa TV. Assalamu alaikum.